Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fata alkhairi da fatan yadda kowa tashi lafiya, Allah ya samu wani lafiya. Ina kare mana barka da sallah kuma Allah ya maimaita mana ta baɗin barada. Abin da yasa na kare wannan bidiyo shine domin ƙara bawa al'umma masu kallon wannan fim ɗin shahararre mai suna Izar So hakuri akan hutu na sati biyu da muka ɗauka, ba don komi ba sai don mu ƙara lokaci kuma mu ƙara inganta shi wannan shiri namu a season 2. Kuma dama abinda yan kallo ba su gane ba shine shi film series da ake yi 13 episodes shine season 1. Idan aka tafi season 1 to za a tafi hutu, bayan an yi hutu sannan za a kawo season 2, sannan sai a kawo season 3, sannan har a gama insha Allah. Wannan hutu da muka tafi mun yi shi ne domin mu ƙara inganta shi wannan film mai suna Izar So domin jin daɗin ku masu kallo. Wannan ne yasa muka tafi wannan hutu insha Allah. Sannan kar a manta, in Allah ya yarda rana irin ta yau ko kuma daga yau Laraba karfe 9 na dare za mu rika kawo muku shiri mai suna sharhi akan Izar So. Duk ranar Laraba da karfe 9 na dare za mu rika kawo wannan fim a wannan tasha mai suna Bakori TV insha Allah. Muna ƙara godiya da bibiya da kuke mana da kuma shawarwari da kuke bamu da kuma irin commenting da kuke mana a wannan fim da kuke kallo mai suna Izar So. Kar ku manta, ku je ku ci gaba da bibiyar Bakori TV domin ci gaba da kallon Izar So a Bakori TV da kuma ci gaba da kallon sharhi akan Izar So a wannan tashar tamu mai suna Bakori TV. Kar ku manta, ku ci gaba da subscribing din Bakori TV, sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon waɗannan shirye-shirye namu masu ma'ana, masu faɗakarwa, masu ilmantarwa, masu kuma nishaɗantarwa. Sannan kar ku manta, duk ranar Laraba da karfe 9 na dare za mu riƙa kawo muku fira da jaruman wannan fim mai suna Izar So a wannan tasha tamu mai albarka ta Bakori TV. Bakori TV ta kuce. Salamu alaikum. Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode.